Assalamualaikum ta'ala warahmatullahi wabarakatuh. Masayamu ya ku kira da fatan kwa da kwa lafiya ko ya yau kuma yauwa a yau bidiyon mu za mu kawo muku fim mai suna shari'a da zarumin Pawan Kalyan. Yau insha Allah za mu kawo muku shi Hasara Sultan ne. Yauwa don kai ba ko ne har ka biyo har karshen bidiyon kaga yadda muka yi ba tare da bata lokaci ba insha Allah. Yauwa wannan shine YouTube, amma idan kai ba ne nan za ka yi mana subscribe, nan kuma shine kai mana like kamar haka. Za ka taba sunan bidiyon, za mu je description insha Allah. Za ka taba sunan bidiyon kamar haka, wannan shine link din. Za ka taba kamar haka. Idan kallo kake bukata nan za ka taba, kuma download kake bukata nan za ka taba kamar haka. Kamar haka nan za ka taba. Yauwa idan bidiyon nan ya burge ka, ka yi sharing zuwa group ko abokanka su masu amfana. Yauwa bidiyon mu yau nan za mu saya, sai Allah ya bidiyon mu nan gaba. Ina muku fatan alheri.